Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Dan wabarakatuh da sake saduwa da mu a wannan shafi na mu Usman Fasa TV. A kamar da kuke ga wannan shafi ne na daya a Arewacin Najeriya da yake kawo bidiyoyi da game da fasaha da harshen Hausa. Amma kafin nan idan kai sabo ne a wannan shafi ka danna mana subscribe sannan ka danna garon sanarwa don mu samu shirye-shiryen mu daga zaran mun dora. A kamar da kuke ga a yau wayar da zamu muku bayani akan ta ita ce Tecno Spark 4. A kamar da kuke ga ita dai wannan waya ta fito ne daga kamfanin Tecno kuma an gudanar da ita a September 25, 2019. A kamar da kuke ga muka go bangaren screen size na wannan waya wato fadin fuskan ta kai 6.52 inches wanda kun ga wannan gaskiya ba laifi zai baka dama gudanar da ayyukanka. Sannan wannan waya tana da kamera guda biyu a bayanta wanda karfin su ya kai 13 megapixel, wanda megapixel shine karfin kamera wanda gaskiya ba laifi zai baka dama ka dauko hoto mai kyau. A sannan tana da selfie camera a gabanta wato kameran gaba wanda shi ma karfin sa ya kai 8 megapixel, wanda kun ga zai baka dama ka dauki hoto mai kyau, selfie camera mai kyau. A muka zo bangaren RAM, ita ma ba a barta a baya ba domin tana da RAM ya kai 2 GB RAM, wanda kun ga gaskiya wannan ba laifi zai baka dama gudanar da ayyukanka ba tare da tana shakewa ba. Abu na gaba shine in muka zo bangaren memory, wannan waya tana da memory kanta ya kai 32 GB, to kun ga wannan gaskiya ba laifi. Wannan waya ma abin da zai burge ka da ita, abin da zai sake burge ka, wannan waya muka zo bangaren battery ma ya kai 4000 million amphere battery, wanda kun ga gaskiya wannan ba laifi zai baka dama ka gudanar da ayyukanka ba tare da wani matsala ba. In aka zo bangaren kalo kuma, a kalo akwai fofin blue gaskiya ba zai. Sai abu na gaba in muka zo bangaren version, a bangaren version kuma wannan waya tana under Android 10, wato version 10. Shi kuma amfanin version shine yanzu kamar akwai applications wanda suke fitowa na zamani. So yanzu bari mu ɗau misali kamar a ce idan wayanka version 9 ne da ita, so kuma in an gudanar da ita a 2020 misali kenan. So idan aka ce akwai waya da ta zo a 2022, wasu applications ba su runa a kanta ba saboda yanzu an ci gaba, application ma ana yin shi ne based on version na waya. So abu na gaba in muka zo bangaren network, abinda zai sake burge ka da wannan waya, network din ta ya kai 4G. So kun gaskiya ba laifi, yanzu 4G ina ga kusan a wayan da muke amfani da su gaskiya shi ma babban network ne gaskiya ba laifi. In muka zo bangaren refresh rate kuma muka ce shine tsoron waya, wannan refresh rate din ta kai 30Hz refresh rate, wanda kun gaskiya wannan ba laifi zai karba ka dama ka gudanar da ayyukanka ba tare da wani tana shakewa ba. So anan muka kawo ƙarshen bidiyon mu, kada ku manta ku subscribe sannan ku lasa karon sanarwa sannan ku like a wannan bidiyon idan ya buge ku, sannan za ku iya sharing domin ya ku sa amfana. A kasance da wannan shafi namu, insha Allah a wannan shafin za mu riga kawo muku bayanai na wuri na kamfanuka daban-daban kama daga kamfanin iPhone, Samsung, Infinix, Tecno da ma sauran wayoyin. Insha Allah wannan shafi zai kawo muku. Abarku sai.